karo ni haba ina ta tiba ai na san maybe za ka iya ƙara zubawa na shi wallahi ne ta ya kwariya kaga kudin gida kudin ya kudin kayan da ka sha mana haba kuke ka san dan masa dan garin direba ai ni ma dan can ne a mai gida bana fa ba haka ake yi ba kudi shi wancan daban shi wancan ya dama ya riga ya sa ban kudi wani lokacin ma zai ban aje amma kai ya da aika lokacin kaya ko ka tafi ka sai da baka ban kudi ba mai gida mu kudin mana haba in dan uwa kawai iya a'a ba fa a nan wajen ba kaga ba a nan wajen ba nan wajen sana'a ta ne kaga ba za ka zo ka sha mun kaya ko ka ce za ka tabbata mun kudi wallahi to kike ba shi ke nake dan iska ne ni tsakanin bata da yan kura shekara ta kusan 40 ina yin kana jigo gurin na ce kuma dan gida ne kuma duk mana tarkon zaka mi iskanci haba da Allah abokina kaga in ka rike ni wallahi zan zo mu da hakura haba da yanzu ba ka biya ni ba kenan baka da Allah kai ko sama da ƙasa ma ta da sai ka ban kudi ai ba tsoron ka nake ci ba yaro Allah na to ko dakin uwarka ne zai zo ya hade zama ifado ya hade kasa kai saka akan da zaka ci mun kaya kawai ce za ka ban kudi ba ai sai ka ban kudi kawai amma alaikum assalam ya me yake faruwa wallahi abu kaga saboyi saboyi ridai na yarda ridai na yarda na yarda daga nan sai kaya na ya ci bai ban kudin ba baba kaya na ya ci bai ban kudin ba kuma ya da na bashi abin da a'a ni abin da muke so da wannan ai ba abu bane da za a zo na tafiya hankali ana tada hayaniya da sauransu nawa ne dama irin su da yawa sun saba yin harkan nan shi ne magana ai ba wai wani abun nan ne kayan na nawa ya ce 150 ne wannan sai kaga maimakon ka zo kai hayaniya amma ba ai sai a bayani ai da tun da na zo ma sai kai magana ka ce to kai fa ga halin da kake ciki abu ne ne amma kake mun wallahi da kanin uwata ko da kanin uwata nan bakin can kuka wallahi kuna kama to kuma dai ai ka san da mun shi irin wannan abubuwa ne ai wa'anda yanzu gashi ka bashi to ungo mutiyaci ungo gode ba yawa ungo shikenan amma haka na shikenan wallahi na gode to Allah irin wannan dan gaba insha Allah a dinga kiyaye in Allah ya kawo ai ba girman ka ba gaskiya ne wallahi na gode wallahi kama kake mun dukkan uwata nan bakin tasha kuka a wannan sai an tsaya a dogon bincike ai ai duk inda musulmi yake ya dan wani musulmi gaskiya ne wallahi na gode kuma wannan musulunci ne ma yasa ta kai ga an yi haka wallahi gaskiya ne yawa saboda haka da Allah a dinga kiyaye wallahi ba kuma yanzu wata tafiya zan yi to kuma mota da suka yake mun na tsaya kuma sai na yin abin da zan yi dai kuma yanzu dai ai da mun shi ka gyara kintsa cikinka yau to ka tiyan in ka kintsa cikinka ai kuma magana ai ta abin nan yanzu ka karfan nan da kai daga nan dan kilomita kuma ai za ka ci da kafa za ka ci mana kwarai ne ga ai mu a lokacin mu san da muke kaman kudin ai muna tafiya kilomita 40 a kafa Allah sarki ni yanzu ci kilo 10 kara sai da ji ne dam